FM barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Honon da Fulbe wanda Legacy and Peace suka ɗauki nauyin kawo mai sauraro a daidai wannan lokacin. Shirin da ke tattaunawa don ilmantar da mutane akan irin zamantakewan yau da kullum. Insha Allahu yau shirin da za mu tattauna a kai ganin irin matsalolin mata da suke shiga bayan rikice-rikice da irin halayyan da suke fuskanta. Insha Allahu yau abin da za mu tattauna a kai kenan insha Allahu. Ni mai gabatar da shiri suna na Salihu Umar Jamo, sai kuma ina tare da Hajiya Maimunatu Sa'adu Abubakar. Muna miki maraba da zuwa cikin wannan shirin insha Allah. Hajiya da za mu je ganin lokacinmu. Tare abin da muke so ke musamman kina cikin mata kuma kina cikin jagorori na mata. Musamman irin wayannan abubuwan ya suka faru kina daga cikin wayanda lokaci suke ziyarta suna gani ana kawo muku koke-koke irin na nan da can. Wani irin fashin baki zaki dan ƙara mana? Gaskiya jama'a assalamu alaikum. Gaskiya game da mu mata in aka ce ana rikice-rikice gaskiya mata ba ma samun shi da sauƙi saboda inda duk aka kai mata da ƙananan yara sun fi fuskantar matsala. Dalilin da yasa na faɗi haka shine kullum nakan maimaita bana gajiya kuma da maimaitawa. Domin tarbiyyar mata ‘ya'ya na hannun iyaye, haka zalika yi musu ɗawainiya na yau da gobe. To kaga dole mace ta samu kanta a cikin wani mawuyacin hali ga yanda rayuwa ta kasance. Zaman aure ya zama kawo gishiri in kawo manda. Wani gidan ma kawo gishirin gefe ɗaya ne babu mandan. To saboda haka gaskiya mata ba ma samun shi da sauƙi. Sai dai muna addu'a Allah ya kawo mana ɗauki. Amin summa amin. Hajiya duba da irin yanzu matsalolin da kike ganin yake faruwa musamman ya fi shafan ɓangaren maza ne. Yau ko rikicin aka yi aƙalla za ka ga mazan su aka fi kashewa, su suka fi hatsarurruka da suke faruwa bila adadin. Duba da irin wannan wani lokaci ga wani namiji guda ɗaya ƙila akwai mutum 5, 10, 10 a ƙarƙashinsa. Yau sai aka zo aka ce gashi baya nan. Gashi daman kika ce daman zaman kawo gishiri wannan kawo manda. Dube da wani lokacin kuma aka zo aka ce ka cokan ɓambar miki. Baki da wani mai taimako, baki da wani abun nan ya kuke ɗaukan wani. Gaskiya mata muna shiga wani yanayi Malam Salihu da duk mai sauraron wannan magana da zan yi gaskiya haka ne. Namiji ko baya kawo ma mata komai a rayuwar namiji shugaba ne a gidansa. Sa'annan kuma yana da wani babban katanga da ya tare a gida. To ran da aka ce babu shi gaskiya akwai matsala. Matsalar ma ba ƙanƙanuwa ba. Mutum ko baya kawo maka komai a wuni ka gan shi ma ya kasance ma yana gifta tsakanin iyalansa wani abu ne. Ballantana ran da aka wayi gari aka ce ba shi. Gaskiya mata muna fuskantar ƙalubale saboda ragamar riƙon ma wataran idan ba namiji sai ka ga in ka wuce ma a ma maka zargin da baka ma san da shi ba. To kaga namiji a rayuwar mace garkuwa ne ko ba haka ba? Ga taɓarɓarewan yanda lamarurruka duka gaba ɗaya ya zo ya ta'azzara ko ba haka ba? Namiji yana nan wani ba ƙarfi ba komai ya lalace, in ɗan kasuwa ne jari ya ƙare, in ma'aikacin gwamnati ne babu aikin gwamnati. Komai ya zama ya tsaya. Sai dai muyi salati mu gode wa Allah kawai da yanayin condition ɗin da muke ciki. To alhamdulillah. Hajiya duba da irin yadda yanzu ga yanayin yadda kasan ta kasance. Me shi yana kuka ana taron ana kuka. Ga yadda dai siyasan ma gashi yadda take tafiya. Yau kusan kowan ma za ku tashi ku yi zaɓen gashi kusan zaki ga kowa kansa ya sani. Gashi ga zaɓen ya fito ga irin yadda talauci kullum aka yi magana musamman irin insecurity da shauransu da ke faruwa. Zaki ga ana maganan nan da can nan da can. Menene ba a koma a duba asalin causes na wannan abu. Mu koma daga makaranta, mu koma daga yaran yau akwai yaran da totally ma ba su zuwa makaranta. Wani gurin ma in kika je ga yanayin makarantu. Wani irin kira zaki ga ko gwamnati musamman mata Allah ya albarkace ku da kungiyoyi daban-daban. Kuna sanar da su irin wayannan abubuwa? To Malam Salihu gaskiya ne maganar da ka faɗa game da ƙungiyoyi namu na mata. Kowace ƙungiya ta fito sai ta fara tasowa akan za ta samu taimako a gurin gwamnati ko a gurin 'yan siyasa sai ka gani idan aka yi zaɓe
aka gama amfani da wannan ƙungiya to sai a buɗe dustbin sai a saka ta. Ba za ka ƙara jin ɗuriyanta ba. An binne ta sai wani zaɓen kuma ya sake tasowa. Malam Salisu abin mamaki ni da ban gane ba sai a kwanakin nan da aka ce za a yi canjin kuɗaɗe. An fama da talauci, an wahala. An wahala, ana kan wahala. An ce ba kuɗi. Amma can you imagine ko social media suna nuna wrong information ne ko ya ni kwanaki da aka nuna kuɗi a cikin tirela ya lalace cewa ne ƙarya ne. Sai aka dinga tabbatar min da cewa ba ƙarya ba ne. To saboda Allah mu talakawa da aka bar wannan kuɗi ya lalace inda kiran mu aka yi aka ce mu buga layi a raba mana kuɗin nan at least da zai rage mana raɗaɗin talaucin da muka fuskanta. To sai gashi wasu sun rasa inda za su ajiye kuɗi. Talakawa suna kwana da yunwa. Ko ba haka ba? 'Ya'yansu na zube a cikin gida ba makaranta. Ga ba tallafi. Ba wanda zai biya ma yara makaranta. Dalilin da yasa kenan yaranmu suka fi ƙarfin yanda muke tsammani. Sai ka yi tarbiyya sai tarbiyya ta rushe. Gaskiya muna jan ra'ayin gwamnati su taimaka mana. Alhamdulillah. Hajiya nan kuma akwai wani lokaci kuma matan ba a iyawa. Wani lokaci wa'yansu matan za ka ga gashi masu kawo masu suna iya gwargwadon kawowa. Amma sai ki ga an canja shi ta wani hanya kun mai da shi wani jari. Wa'yansu su je su faɗa, wa'yansu biye-biye, wa'yansu ma su faɗa shaye-shaye gashi nan dai kuma masu tasowan a kasansu suna gani. Tabbas ba a cika aka ce ba a zama gaba ɗaya halaye ya zama ɗaya. Har ga Allah wasu matan ba sa godiya ga Allah da abin da Allah ya musu baiwa sai ran da suka rasa wannan baiwan. Idan suka rasa wannan baiwan to wataƙila Allah zai nuna musu cewa ashe sun yi wasa da damansu. Amma in ba haka ba, tarbiyya tana hannun iyaye ne. To ko da daɗi ko ba daɗi kar ka rena abin da Allah ya baka. Ya ce shi ne rabonka. To duk ranar da ka rena kaɗan to wata ran ku za ka ma rena mai yawa. Ko ba gaskiya ba? Saboda me in ka lura akwai mata da dama da suna amfani da aurensu kuma suna fita suna yin abubuwan da bai dace ba. Wanda suna gani sun ma maza wayo sun ma Allah wayo. To Allah kuma ba a mishi wayo. Ayyamun bi ayyamin in dai har akan gaskiya kake gaskiyarka za ta yi tasiri. In kuma ka gina tubalinka akan ƙarya to har abada ƙaryan nan ce za ta yi ta tasiri a gare ka har sai duniya ta sani. Wa iyazu billahi. To Allah ya kare mu. Amin. Hajiya yau kuna da kungiyoyi kaddara yau a ce nan kina zaune da shugabannin kungiyoyin mata ne. Wani irin kuka ko wani irin kira za ki mika gare su a irin halin da ake ciki? Gaskiya Malam Salihu muna da ƙungiyoyi ko da yake ni kaina ma ɗin nan ina da ƙungiya. Ƙungiya ta ko ita ce ta Miyetti Allah. Muna da wata ƙungiya da muka haɗu da matan anguwa muka yi mata rijista. Sunan ƙungiyar Marainiya Multipurpose. Gaskiya Marainiya Multipurpose ɗin nan mu muka yi contribution muka mata rijista muka mata komai. Amma sai ya kasance wannan ƙungiya a cikin Jos bata yi wani tasiri ba. Har ga Allah bata samu wani tallafi ba. Da wanda ya riƙe ƙungiyan yake da niyyan ya taimaka ma ƙungiyan shine Isa Bature. Isa Bature kuma da ya zo bai samu kujerar da yake nema ba, mu ma duk muka bi kan Marainiyar muka kwanta. To sai ya kasance a nan daga nan zuwa Bauchi Kano ana ɗaukan certificate ɗinmu a je a ci abinci a dawo. Mu kuma da muke da ƙungiyar ma bamu san ana yi ba. To saboda haka 'yan takarkaru ma ba su kawo mana tallafi akan ƙungiyoyi ba musamman ƙungiyoyin mu mata. In kaga ƙungiyar da ta yi tafiya a garin nan ta samu abin da take so to sai dai in ƙungiya biyu ne wanda tana nan da Fanwan da ƙungiyar JNIN Jama'atu kenan. To su kan wannan Allah ya dafa musu sun yi ƙarfi. Amma duk wasu ƙananan ƙungiya duk an dunƙula ta ne. In za a bayar da wani abu sai a ce gashi an ba wa ƙungiya Hausa Fulani. To kuma gaskiya ba lalle ne ya iso gun sauran ƙananan ƙungiyoyi ba. To Hajiya kin magana akwai masu aron wannan kungiyar aron bakin ku su je su ci albasa da ku. Duba da wannan ba ke ganin rashin haɗin kai ne kawo wannan ko kuma rashin kishi. Personally wani zai tashi ya buɗe kungiya amma ba don
jama'a ba dan kansa. To ai Malam Salihu shi yafi yawa. Dalilin da yasa kenan aka kasa samun abin da ake bukata har gobe. Ko ba haka ba? Duk wanda ya fito ya kafa kungiya to yana fighting ma kanshi ne. Musamman ma za a ce women leader, mataimakiya, sakatare, treasurer, to in ya tsallake mutum hudun nan zuwa 5 to sauran na ƙasan ba za su san ana yi ba. To Allah ya kare mu. Amin ya Allah. Allah ya kare mu. Yanzu ana misali gashi ga muna nan kakar siyasa. Hajiya, kuma akwai wani lokaci da ake yawan zargi mata ba su da haɗin kai. Kaddara yanzu in wata 'yar uwanku ta fita tana so ta yi, sai ku ga kuna darewa a jikinta, ba kwa tare da ita, ƙila karancin abin hannun da ba kwa samuwa, kuma ita tana da in tunaninta insha Allah in ta samu za ta yi iya gurgudanta, sai ki ga ana gudun irin wa'annan. Ɗan siyasan mu majority yau an fi son bin wa yake da kuɗi. To in ya zo ya hawan yake ya je ya aikin, ai jari ya fitar da kuɗinsa kamar jari. Wani irin sako kike da shi ga wannan ko jan kunne? Gaskiya Malam Salihu ka taɓo min inda yake damuna shekara da shekaru. Ba ma mata ba, bari in yi magana akan duka wani ɗan siyasa ko kuma wanda yake gida baya siyasa amma yana fitowa ya jefa kuri'a. Ina magana da kyakkyawan murya akan cewa mu yi wa kanmu faɗa, mu yi taka tsantsan da ɗan siyasan da zai fito mu ce wai sai wanda yake da kuɗi a hannu shi za mu yi. A'a, ina jan ra'ayin bayin Allah gaba ɗaya mu bi cancanta. Ko ba haka ba? Tana iya yiwuwa wanda bai zo ya bada kuɗin nan ba yana da zuciyan taimakon talakawan da suke fitowa su sha rana, su yi ruwa da iska, goyo kuka, haka za su fito su bi layi su jefa ƙuri'a. Wasu fa daga sun jefa ƙuri'a sun koma gida shikenan ba sa benefitin komai a siyasa. To har ga Allah in muka ce mu sai wanda zai ba mu kuɗi shine za mu sa a gaba, to gaskiya ba za mu taɓa kawo ƙarshen koke-kokenmu ba. Ina jan ra'ayin mutane da suke sauraro na akan cewa mu bi cancanta, mu bi cancanta. Mun sha wahala, in ma mun ma Allah laifi ne muna neman tuba, mun ma Allah laifi, shi yasa Allah ya ɗanɗana mana azaba. Don wallahi tallahi kowa ya sha wahala. Malam Salisu, kowa ya sha wahala. Allah ubangiji ya kyauta. Amin ya rabbil alamin. Akwai kuma yanzu wayansu masu magana ce wansu yanzu ma sun magaji da zaben. Su yanzu ma ba ruwansu ma ba su je ba. Akwai wanda ko yankan wannan katin zaben ba su yi ba. Haka ne Malam Salihu, amma ina gani a cikin kashi 70, kashi 30 ne mun rinjayi kashi 40 da izinin Allah. Domin mun tashi mun yi tsayuwar daka, mun yi ta advertisement, muna gaya wa mata da suke cikin gida da samari da 'yan mata, mun yi iya iyawanmu akan su je su yi katin zaɓe. Domin idan baka jefa kuri'a ba, ko da an zalunce ka, baka je ka yi kuri'a ka zaɓi wanda ka zaɓa ba, ballantana ka ce an zalunce ka. Amma wannan katin zaɓen shine zai nuna cewa kana da hakki, kana da abin da zaka ce idan ba a maka adalci ba. Amma in ka kwanta a gida kuma ka gani baka da wani abin cewa. Hajiya, wani irin sako a dunkule ya kamata ga 'yan uwa mata, musamman mu muna ganin mu maza magidanta, muna ganin kamar karfin tarbiyya yana hannunku ne na 'ya'yanmu. Wani lokaci mai gida shi kawowa zai sai an gaya masa matsalan gida. To wani irin kira zaki ganin yau in kika fita kika duba yanayin tarbiyyarmu akwai matsala. Yaranmu daga maza da matan duka. Yanzu musamman ki je ki duba 'yan shekaru daga 18 zuwa ƙasa. Abubuwan da suke waɗansu akwai wanda tabbas iyayen ne suke ɗaure musu gindi saboda akwai abin da suke benefitin su kawo cikin gida. Shaye-shaye, yau ba mace ba namiji. Irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke contributing ma rashin zaman lafiyar da muke samu ba. To Malam Salihu, in na fahimci tambayanka. Kamar tarbiyya, tabbas an ce tarbiyya yana hannun mata ne da mazajensu. To shi dai namiji ai halin in ya riga ya tafi, ya ajiye abin da za a ci ya tafi wurin sana'arsa, ba lallai ne ya san me yake faruwa ba. To ina jan ra'ayinmu mu mata zan fara jan ra'ayinmu akan cewa idan ke kin kasance uwa ce ta gari, ke musamman ina maganan nan akan mata ne. In kin kasance uwa ta gari,
lokacin da mijinki ya tafi ya barki da tarbiyyan 'ya'yansa, kar ki kasance mai bin maƙota. Domin bin maƙotan nan ma yakan sa 'ya'ya su lalace a cikin gidansu ba tare da ke kin sani ba. Ko ba haka ba? Don wasu matan halayyansu ne za su tafi maƙota hira, su bar 'ya'ya maza da mata a cikin gida, to daga nan 'ya'yan nan za su fara lalacewa. Ke kina can maƙota, sai kin duba agogo kin ga time ɗin mijinki ya kusan dawowa, kafin ki dawo da gudu ki ma 'ya'ya wanka, ki dawo da gudu ki yi musu taliya don ita tafi komai sauƙi, ki zuzzuba musu. Sannan kuma wani abu da zan ja ra'ayin maza, har da ba sa zama su wuni a gida, idan uwa ta kasance ta gari ce, ta zauna ta natsu ta bi Allah ta bi ma'aiki ta bi aurenta, ba ta kasance cikin bazza'iya ba, ta zauna a cikin gida a inda mijinta ya ajiye ta. Don haramun ne mata ta taka kafar ta tafi wani gida ba tare da ta tambayi izinin mijinta ba. To har in kika kasance uwa cikakkiya ce ki, duk movement ɗin yara da kaiwa da komowansu sun wuni kina kallo a idonki. To idan kika ga kuskure, kar ki dinga ɓoyewa uban. Ki fito ki ce mai wane da baka nan, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Kiwo aka bamu kuma za a tambaye mu ranar gobe kiyama ya muka yi muka kiwata 'ya'yan nan. To in uwa ta kasance mai gaya ma uba, duk da baya wuni da 'ya'yan nan, za ka bincika ga sun fi tsoron babansu fiye da mamansu. Ko ba haka ba? To daga nan ma kin ga ke uwa an nuna miki cewa akwai na gaba. Har in kika kasance tarbiyyanki kina nuna ma 'ya'yanki cewa wannan uba nasu yana da daraja, yana da muhimmanci a wurinki, to gaskiya Allah zai taimake ki akan tarbiyyar 'ya'yanki. To ina jin ra'ayi akan wannan. Allah ya saka da alkhairi Hajiya. Aure, musamman aure ibada ne. Haka In ne. aka bi shi, wani lokaci majority yau mataye in kika ji ba duka suke bin dokokin auren nan ba, musamman irin fita, musamman lokacin da suka san mijinsu yana fita daga karfe abu kaza dawowa zuwa abu kaza. Kuma wannan ɗin nakasun yana iya shafan yaransu, suna tashi suna gani ga abin da daman mutum yana kwaikwayo da na gabansa ne. Gaskiya wannan Malam Salihu ka taɓo maudu'i mai ƙarfi wanda yake addaban 'ya'ya mata. Dan ni yanzu zan cire kaina a ciki. Zan yi magana akan 'ya'yanmu. Amma ba za a ce kai su kin son kai ba Hajiya. A'a, dalilin da ya sa mu yanzu mun zama mu iyaye, tunda muka zama iyaye muka zama kakanni, mu yanzu muna kiyayewa. Kuma mu yanzu tunda Allah Ubangiji ya sa ma, Hausawa suka ce wai menene Hausawa suke faɗa ne? Ga abubuwan jiya sun Bahaushe ne ai. Ku bani satan ansa. Ci gaba da In magana. zama yayi zama, Hausawa sukan ce wai ba na so in faɗi abin ba kyau ne. A wuce gurin in zama yayi zama, komai na iya kasancewa. Har ga Allah kamar mu system ɗinmu, wataran wallahi mun san kuskure ne amma wataran sai abu ya same ka ranan da zaka yi abun, ranan zaka tambayi permission ɗin shi a gurin miji. Wanda mutan da ba haka suke tarbiyyansu ba. Idan za a yi biki, saura sati, saura mako 2 ma za a fara neman izini. To mu yanzu matan da mazan, wani abun ma sai ran da za a yi shi a that minute za ka ce wa mijinka, kai wata ma a waya za ta kira shi, wane an yi kaza na wuce. To kaga mun sake damar da Allah ya shimfiɗa, shi yasa Allah ya bar mu da iyawanmu. To amma in muka dinga nuna mahimmancin fita ba tare da izini ba, shi ma wannan yakan ɗan san ma yara ƙanana tarbiyya. Za su ce mamanmu ba ta taɓa fita unguwa in baba baya nan, sai babanmu yana nan, sai ta tambaye shi. To wannan ma yana kawo mana koma baya a gurin tarbiyya. So alhamdulillah Hajiya, wani sako kike da shi kafin mu buɗe layukan waya mu ba masu sauraron mu waɗanda su ma za su turo nasu contribution ɗin, musamman sakonki a dunkule. Waɗannan abubuwan da za ki ga aure yana lasting har mutuwa. Iyayenmu za ki ga suna tsufa, soyayya na karuwa a tsakaninsu. Amma duba yanzu aure wata 1 wata 2 kafin shekara 1 za ki ga an shigo wani abu nan, kuma saɓanin irin rashin bin dokokin. Wani kira zaki? Gaskiya kiran da zan yi wa mata 'yan uwana, kiran da zan musu da babban murya shine, duk yanda kake da mijinka da abokin zamanka, kar ka dinga tuna rashin alherinsa, ka dinga tuna alkhairinsa. To har abada in kina tuna alherin abokin zamanki, to a kulli yomin za ki dinga jin garɗin zaman auren tare da ke da shi. Amma
kul kika dinga tuna sharrukan da ke ciki, domin aure zo mu zauna ne, zo mu saba. Kar ki dinga tunanin saba wanda kuka yi, ko ba haka ba, ki dinga tunanin akwai ran da ya zo ya siyo miki abu mai daɗi mai faranta miki rai, to har in kina tunanin alkhairin shi, to har abada ba za ki dinga jin haushin shi ba. Shine jan ra'ayin da zan wa iyayenmu mata. To Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawar da kika bamu malama Hajiya Maimunatu. Allah ya saka da alkhairi. Amin, So na godiya gode. ta musamman ga wanda suka ɗauki nauyin wannan shirin Legacy and Peace Direct, su suka ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin a daidai wannan lokacin. Godiya ta musamman ga masu sauraron mu, masu bibiyar mu. Insha Allah za mu ba su lokaci, su ma za mu ba su number waya akan 070 32353315 akan su ma don jin gudunmuwansu insha Allah. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An kwana lafiya, kuna tare da IDP mai wankin mota a The Sports Park. To alhamdulillah muna Allah jin. ya saka muku da alkhairi. Amin ya Allah. Wato, kaɗan daga cikin abubuwan da suka sa mu cikin kunci a nawa fahimtar, don kowa da irin fahimtarsa. Gaskiya Wato, akwai rashin amana. na farko. Kaga kamar a nan ƙasar, an zubar da jini ba kaɗan ba. Gaskiya. Kuma Allah ya alkawari duk inda aka zubar da jinin al'ummarsa. Ba ƙanana, ba yara, ba mata, ba tsofi, Gaskiya. ba matasan, an kashe mutane ko ta ko'ina. Ba gaira ba dalili. Kuma yaya za a yi Allah ba zai bar mu haka. Ka yi daidai ma Allah ya jarrabi ka ballantana kuma ka yi ba daidai ba. Gaskiya tsakani da Allah. Allah da ya ba mu ikon gyara al'amuranmu. Amma gaskiya akwai gyara don duk shugaban da zai hau idan ba ku gyara kanku ba, to ba za a ga ba daidai ba. Me yasa kasashen turawa wannan suka ci gaba? Kaga duk da dai muna tunanin akwai munafurce nasu, amma su suna kyautatawa nasu, suna kyautatawa mutanen su. Mu bature zai tara kuɗi makudai, zai shigo kasashen duniya da kuɗaɗen ita rarrabawa wurin taimaka musu, wurin kare lafiyar al'umma, wurin asibitoci da sauransu. To kaga dole su za su samu ci gaba da zumunci, amma mu ka ɗebi kuɗi kwantena an ɗebi kuɗi a sau kawai an ɓoye, an ɗiba a tirela, an ɗiba a ina ne, riƙewa suke ba kai da ba dalili. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya Ubangiji Allah, saka mun da gode. alkhairi. Bari mu ɗauki wani na biyu sai ki mana sharhi a gurguje ganin lokacin mu ya tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mun baka sekon 40 kai ne mai Na kira na tare karshe. da barkan ku da aiki. To Kai da baba. to alhamdulillah muna ansawa. To da farko dai iyayen Ubangiji Allah ya saka musu da gidan aljanna ta Firdausi. Amin ya Allah. Wato ni ana fahimtar gaskiya yanzu kamar irin shugabanninmu masu mulki yanzu aka samu. Yawanci irin kamar ɓangaren ilimin nan za ka samu. Kai da kake matsayin shugabanni ko kana matsayin wani mataki da aka na girma. Za ka kuma ko shi baya. Iyayen nan da kake gani su suka rene ka har ka baka karatu da tarbiyya ka kai wannan mataki. In ka kai wannan matakin ko da a bari iyayen ka ba sa raye, amma ko dan albarkacin uwa ce ta goya ka kai yaro wannan matsayin, ya kamata ka duba wannan albarka ɗin ka zo ka rinka taimaka wa mutane. Saboda me mu yanzu kawai mutum abin ya samu shi ya sani, ya shi ba ya duba makotan shi ya aka yi makocin ka ya kwana, ya a wani hali irin nan ke ka zo wajen al'umma. Dan haka ina kira ga manya masu hannu a shuni don Allah mu dinga taimaka ma iyaye wanda ba su da su kuma mata wannan mazajen su ba su da karfin da su dinga ce da gida wanda in kika san suna da sana'a ba laifi bane ki dinga ɗan taimakawa. Fatan za ku tashi lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Gani shine mai kira na karshe a dunkule kalma ɗaya biyu lokacin mai abin nan. Wannan ya magana akan amana. Jama'a ga irin halayen su, wani sako dai a dunkule guda biyu. Gaskiya kamar yanda mai bayani ya ce, maganar amana. In muka sake amana, to gaskiya dole ne mun kasance masu kuskure ne, kuma amana za ta ci mu ko mun daɗewa. To Allah Ubangiji ya saka da alheri ganin lokacin mu ya tafi. So godiya ta musamman ga Peace Direct, Peace Legacy and Peace Direct wanda suka ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin, sai kuma ita shugaban gidauniya Malama Hajiya Sumayya Abubakar, sai kuma shi mu'assasin gidan rediyon nan Honorable Ibrahim Salihu da Suki na Kande. Allah Ubangiji ya kara masa lafiya da nisan kwana. Sai kuma abokiyar aiki na yau Malama Hajiya Sumayya, sai Maimunatu Sa'adu Abubakar. Allah ya saka da alheri. Sai kuma DJ mu na yau DJ Abbas.
Allah ubangiji ya haɗa mu sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.